Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka. A yau dai mun kawo muku hanyoyi ne guda takwas wanda za ka iya yin amfani da su ta hanyar samun kuɗi wanda an jarraba su an gani kuma ana samun kuɗi da su a duniya a yanzu haka. Wannan hanyoyi da muka kawo muku ba kowanne bane, sai kun biyo mu cikin su za ku ji kamar yadda kuka sani yanzu kusan shekara 20 kenan daga fara irin waɗannan abubuwa, wanda ko kuma ma na ce fiye da shekara 20 wanda rayuwa ta sauya yanzu. Abu kana gida zaka iya samu koi abin da ake bukata kamar yadda muke aka sha fada, ana bukatar ka samu wayar ka ta hannu, sannan kuma ana bukata a ce kana da connect, tana iya connecting din data, kuma a ce kana da data kanshi, ko kuma idan misali baka da waya ko da laptop ne amma ko waya kake da shi zaka iya yin wayannan abubuwa wanda zamu lissafa muku. Ku kasance da mu domin jin wannan abin, amma kafin nan muna roƙon kuma subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa yadda za a ranga sanar da ku da zarar mun daura sababbin shirye-shiryenmu, sannan ku yi mana sharing, ku yi liking saboda mutane da dama su masu amfana su gani waɗannan bidiyoyi su masu amfana. Muna godiya sai mu fara wannan bidiyo. Wato hanya ta ɗaya a cikin na samun wannan abin shine hanyar blogging. Wato kamar dai da kuka sani mutane da yawa suna faɗan blogging, me ake yi da blogging? Wato abu ne wanda zaka ringa yin rubutu, kamar yadda kana sha'awar rubuce-rubuce zaka bude, zaka kirkiri blogging. Kamar yadda kuka sani mutane da dama a YouTube sun koyar da yadda ake yin blogging, yadda zaka bude shi tun daga farko zuwa san da zaka, yadda zaka sai domain ka saka mai da yadda zaka yi komai dai yadda zaka yi, to wannan ma an yi. Amma kuma misali idan akwai bukata za a iya mana rubuta mana ta comment, insha Allah za mu yi video akan yadda ake yin blogging da komai da komai na shi. Sannan kuma wannan shi ne, sannan wato hanyar blogging dai kun sani idan aka yi ana iya saka kuɗi, da ana iya samun kuɗi ta hanyar mutanen da suke gani, zaka saka tallallika akan su ta hanyar Google AdSense. To wannan shi ne hanya na farko. Sannan hanya na biyu wanda ake samun kuɗi, wato zaka iya yin canjin kuɗi na ƙasashen waje ko kuma harkar cryptocurrency, wannan kuma hanya ne wanda ake samun kuɗi. Sannan kamar dai da kuka sani mutane na san da dama sun san yadda ake yin cryptocurrency ko kuma forex trading, wanda bai sani ba akwai shafuka da dama wanda suke koyar da wannan abubuwa a YouTube wanda zaka iya samu, wato kamar yadda zaka yi kasuwanci abin da ya danganci kuɗaɗen ƙasar waje irin su dola zuwa naira, euro da dai sauransu, kuɗaɗe da masu gold su waye da zaka iya sayan su a harkar foreign exchange. Idan dai ka iya shi kana da ilimin shi zaka yi zaka samu kuɗi. Sannan akwai cryptocurrency kamar yadda kuka sani, shi ma wato kuɗaɗe ne na crypto wanda shi ma ana samun kuɗi da shi sosai fiye da bakwa tunani. Sannan shine wannan shine hanya na biyu. Sannan hanya ta uku a cikin wannan tsarukan da muke kawowa, wato akwai hanyar yanar gizo-gizo ko kuma a turance a ce misali graphic designing, wanda suke yin designing ta hanyar yanar gizo-gizo, wanda shi ma hanya ne wanda ake samun kuɗi, mutane da dama sun yi shi sun gani. Wannan hanya ne shi ma wanda ake samun kuɗi sosai, sannan kuma mutane da dama suna yin shi da dama a hanyoyi daban-daban da mutane suke samun kuɗi da shi. Sannan sai hanya na huɗu kamar yadda kuka sani shine ake kira programming. Menene programming? Mutane da dama sun sani wato shine kamar shirye-shirye ko kuma baka software, wanda yadda ake yin shi shine yayi kama da abin da ya gabata kamar yadda muka faɗa muku na yanzu na irin cryptocurrency, amma kuma da bambanci ko ai na blogging, amma da bambanci wannan zaka irin haɓaka ne da yadda ake yin shi. Shi ma dai sai mutun yana buƙatar ilimi akan shi wanda zai yi shi wanda zai iya samu kuɗi. Wannan shine hanya na hudu a cikin waɗannan hanyoyin da muke kawowa. Sannan hanya na biyar akwai affiliate market. Wato kamar ne da kuka sani mun yi affiliate marketing din nan a baya, mun kawo shi a cikin yadda tsarin shi yake da komai da komai. Wato wannan dai irin tallace-tallace ne wanda ake yin shi wanda zaka ringa yi da dai dama mun yi shi a wani bidiyo da ya gabata wanda muka saka mai suna hanyoyi 30 wanda zaka iya sa start guda 30 wanda zaka samu kuɗi da su. Wato mun yi shi kuma za mu saka shi a ƙarshen wannan bidiyo da saboda mutane su ma da dama su kalla. Sannan kuma akwai koyarwa kan layi. Me koyarwa kan layi? Wato kamar tutorial kenan, yadda zaka ringa sanin yadda zaka yi tutorial din abu, kamar idan ka iya yin abu zaka iya rubuta shi a rubuce ko kuma ka yi shi video kamar yadda ake daurawa a YouTube. Idan mutane suna gani wannan abubuwan ana yi, ko kuma ka rubuta course wanda yake da zaman kanshi ka daura shi online
kamar idan ka iya blogging kenan website designer da dai sauran su idan ka daura online zaka iya siyarwa ka ce duk wanda yake so siya siya zai siya ya shiga kudin ya shiga bankin ka sai ya amfani da shi wannan shi ma hanya ne wanda mutane suna samun kudi da shi da dama wanda da dama abubuwa da dama zaka iya gani online ka ji an ce maka wanda sai ka samu kudi kaman abubuwan da ya danganci irin su interview wani a wasu application haka wani website haka za a ce sai ka biya kudi kafin ka yi downloading din wannan abu ko kuma dai abu makamancin haka wannan shine sannan kuma akwai ebook wato sirrin littattafan ebook wanda ake rubutawa zaka iya rubuta littafi idan kana da ilimin yin rubutu idan ka rubuta littafi zaka tura wa amazon.com wannan littafin su kuma zasu buga maka zasu sayar shi ma wannan hanya ne wanda zaka iya samun kuɗi da shi cikin sauki ba tare da shan wahala ba wayannan dai sune duka dai mun yi kamar yadda zaku dan ji kasu har bayani sannan kuma akwai hanyar rubutu zaku ji muna ta fada rubutu kamar yadda muka fada a blogging sannan kuma ga wancan rubuta littafi to amma wannan shi kuma ya fita daban wannan shi ake cewa transcription wato wannan shi ne wanda kamar mutane zasu kawo maka wani rubutu ne irin rubutu kamar handwriting sai kai kuma ka rubuta shi ta hanyar computer ko kuma ta hanyar waya ko kuma ka maka recording din sound wannan sound din shi ake bukata ka rubuta shi za a yi maka recording sound sai a turo maka ka rubuta ka tura musu zaka saba hanya zaka samu kudi da yawa kuma mutane ko kasancewa sai mun bincike domin sanin yadda ake irin wayannan abubuwa wannan shine zai kasance karshen wannan video namu sannan muna godiya da bamu lokacin ku da kuka yi na kallon na sauraron da kallon wannan video namu muna godiya sai mun kara haduwa cikin wani shiri na gaba dan jin abin da zamu zo muku da shi sannan muna roƙo cewa idan wannan shiri ya bayyana ku danna mana like sannan kuma ku yi sharing yadda mutane da dama zasu kalli wannan video su amfana da shi muna godiya sai mun kara haduwa da ku a wani video na gaba.